ne kuma ya yi imani da Allah shine ya yarda da kaddara cikin dukkanin al'amurra na rayuwarsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai gushe ba yana yi mana wasiya cewa lallai mu yi imani da kaddara a cikin rayuwar. Wannan kaddara ce mai kyau, abin da muke nema ne ko muke so a rayuwarmu ya same mu, wannan kaddarawa ce daga wurin Allah. Abin da ba ma so ne Allah ya kaddara mana wani al'amari ya shafe mu ba wanda muke so ba, wannan ma sai mu sake yarda kaddara ce daga wurin Allah. Domin shi Allah madaukakin sarki dukkanin abin da ya halitta to kuma ya jingina masa kaddara a tare da shi. Yayan uwa musulmi, in an ce mutum ya yi imani da kaddara na daga cikin sharuɗai na imani, wa an tu'minu bil qadr khairihi wa sharri, shine lallai ka yi imani da kaddaran nan mai kyau ce kaddara ce ba mai kyau ba. Allah madaukakin sarki da yake faɗa wata aya cikin alkur'ani mai girma, yana yaban bayin Allah mu'minai wanda suka yi imani da Allah, suka yarda da manzon rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ya ce abin da suke faɗa a har kullum a rayuwar duniya suna cewa kullum yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa alallahi falyatawakkalul mu'minin. Allah madaukakin sarki ya ce bayinsa mu'minai abin da suke cewa kullum yusibana, ka ce babu abin da yake samun mu a wannan rayuwar ta duniya, babu abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, face abin da Allah ya rubuta mana a littafin kaddara na Allah. Abin da ya rubuta shine kadai kawai zai same mu a wannan rayuwar ta duniya. Amma wallahi dukkanin abin da ba kaddarar Allah bace, Allah bai rubuta shi ba, to babu yanda za a yi wannan al'amarin ya same mu a rayuwar duniya. Yayin uwa musulmi, idan muka yi nazari muka yi duba da wannan aya mai girma, Allah madaukakin sarki yana faɗa abin da mu'minai suke faɗa, babu abin da zai same mu face abin da Allah ya kaddara mana. Ashe in ka samu rayuwarka tana tafiya irin yadda kake bukata, al'amurra suna tafiya yadda kake so, wannan kaddarawa ce ta Allah. Kuma wannan kaddarawar wallahi jarrabawa ce, domin Allah madaukakin sarki zai ma tuhuma a ranar tashin alkiyama yadda ka gudanar da waɗannan al'amuran na rayuwa. Sai ka samu kanka Allah ya jarrabe ka da ibtila'i da wani nau'i na jarrabawa a cikin rayuwa, wannan ma kaddarawa ce daga wurin Ubangiji, domin babu yanda dan adam zai yi ya canza wannan rubutun na kaddara. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin alkur'ani mai girma nau'in irin yanda zai jarraba mu a rayuwa. Ashe wannan jarrabawar ana so ne mu yi imani da ita. Allah yana faɗa bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshirus sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce lalle babu shakka wallahi shi Allah madaukakin sarki zai jarrabe mu da waɗansu al'amura a cikin rayuwa. Wannan jarrabawar ta Allah kaddara ce da za ta same mu a rayuwa. Allah ya ce zai jarrabe mu da waɗansu abubuwa, sai Allah ya ce bi shay'in, waɗannan abubuwan da Allah zai jarraba mu sai ya ce min al-khawfi wal ju', daga cikinsu akwai rayuwa ta jin tsoro, sannan akwai yunwa, duka Allah zai jarraba mu da waɗannan abubuwan. Za mu wayi gari a rayuwa ta jin tsoro, a tsoratar da bayin Allah, a rikitar da su ɗimauce, wannan jarrabawa ce za ta zo daga wurin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce har za a samu, za ka ga wasu mutanen suna majin tsoron wani abin halitta fiye da yadda suke tsoron Allah. Me ya jawo wannan jarrabawar da Allah zai yi? Allah ya ce zai jarrabe mu da rayuwa ta jin tsoro. Bayan tsoron sai ya ce zai jarrabe mu da rayuwa ta yunwa. Malamai sun yi rubuce-rubuce a littattafai daban-daban wacce irin jarrabawa ce ta yunwa da Allah zai mana. Waɗansu suke cewa Allah zai janye kayan abinci ne, a wayi gari babu abincin, mutane su zauna a rayuwa ta yunwa. Wasu malaman na cewa a'a, za a sami yalwar
rayuwar abincin yana nan a tsakanin al'umma, amma fa wannan abincin ba za a samu yanda zai zama ya wadata wurin al'umma ba. Ga abincin amma babu abin da za a sayi abincin a hannun al'umma. Ya 'yan uwana musulmi, wanda duk yake rayuwa a Najeriya a yau ya san irin wannan tsarin a karan kansa. Ga kayan abincin wanda ake kawo mana daga waje da wanda muke nomawa da hannunmu, amma tsadar ta ma wuce hankali irin na ɗan adam. Ya bayin Allah, wallahi wannan duka jarrabawa ce daga wurin Allah. Bayan ya ce minal khawfi wal ju'i, sai ya ce wa naqasin minal amwali. Allah zai jarrabe mu na tawaya ta dukiya. A wayi gari mutanen da kasan sun tara kuɗin da kake ganin ba zai ƙare ba, lokaci guda Allah zai tafiyar da wannan dukiyan gaba ɗaya. A wayi gari wanda ka sani a jiya da shekaran jiya shi ke taimaka wa mutane su yi tasirifin rayuwarsu, sai a wayi gari a yau wallahi sai an taimaka masa zai iya ciyar da iyalansa. Wannan duka jarrabawa ce da Allah ya ce zai mana. Bayan ya ce wa naqasin minal amwali, sai Allah ya ce wal anfusi. Hakanan zai jarrabe mu da rayuwa ta mace-mace, za a yi ta mutuwa babu gaira babu dalili. A wayi gari yan taci barkatai za su yi ta kai hari suna hallaka bayin Allah. A wayi gari abin da ka sani da wanda baka sani ba, wallahi ko da a shekaran jiya ya ishi dan adam ya yi tunanin irin waɗannan al'amura. Abin da ya faru a wata ƙaramar hukuma a jihar Katsina, a garin Kankara, yaro kankani ɗan shekara 12 yana barci da daddare, mahaifiyarsa ta tashe shi ya je ya sayo maganin sauro. A hanyar da yake tafiya waɗansu mutane suka zuba masa man fetur, suka kyasta ashana, suka ƙone wannan yaro ba tare da ya san laifin da ya musu ba. Wannan shine irin halin da muke rayuwa a yau. Yaron bai san laifin da ya yi ba, barci yake, mahaifiyarsa ta tashe shi ya sayo maganin sauro, aka zuba masa fetur, aka sanya ashana, aka ƙona wannan yaro kafin a je asibiti da shi. Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya bayin Allah, irin wannan mace-macen haka nan ake yi. Kana tafiya akan hanya, wanda baka san shi ba, bai san ka ba, baka taka masa ba, baka zubar masa ba, yana fatan ya hallaka ka a wannan rayuwar. Ana buri a wuraren da baka zato, yaya za a yi a raba ka da wannan rayuwar. Allah ya ce wallahi zai jarrabe mu da mace-mace waɗanda babu gaira babu dalili. A wayi gari kana nan lami lafiya, wanda ka aminta da shi kake ganin zai iya baka kariya, domin watakil kana yin kalmar shahada, yana karanta wannan kalma shi, amma fatan ya zai ya raba ka da wannan rayuwar. Allah ya ce zai jarrabe mu da irin wannan rayuwa. Bayan ya ce minal khawfi wal ju'i wa naqasin minal amwali wal anfusi, sai Allah ya ce was samarati. Sannan shi Allah zai jarrabe mu da karanci na 'ya'yan itatuwa irin waɗanda aka saba da su a baya, za a wayi gari a gaba su, karancin su a tsakanin al'umma. Allah in ya so sai ya ba mu kayayyakin da yawa, sai kuma ya ba mu ruwan da zai hallaka waɗannan kayayyaki, bi ma'ana sai ambaliya ta zo. Ko ko a'a, in Allah ya so sai ya ba mu karancin ruwan, a daga hannu sama a yi ta yin addu'a Allah ya rike ruwansa don yana buƙatar ya jarraba waɗannan bayi. Allah madaukakin sarki ya ce wal anfusi was samarati, sai ya ce wa bashiru sabirin. Ayuwa masu haƙuri bishara. Su waye masu haƙuri? Allah ya ce su ne waɗanda iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce su ne waɗanda in ya jarrabe su da nau'in kowace irin jarrabawa a rayuwa, abinda suke faɗa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce kalmar su. Mu daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma. In an wayi gari mutum ya shiga bala'i, ya shiga tashin hankali, ya rasa yanda zai ciyar da iyalansa, to yana mai da al'amura ne zuwa ga Allah. Abin da yake faɗa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya faɗi wannan, Allah maɗaukakin sarki yana tare da shi, zai ba shi ɗauki ta wurin da ya sani da wurin da bai sani ba a cikin rayuwarsa. Wannan alkawari ne na Allah.
Allah ya ce zai jarrabe mu da waɗannan abubuwa a rayuwa. Ya 'yan uwa musulmi, idan mun shiga jarrabawar Allah, in Allah ya jarrabe mu da wata irin rayuwa ta kunci da ƙarancin arziki da rugujewar tattalin arziki, abin da ake bukata shine mu mai da al'amura zuwa ga Allah. Ya zami mu mai da al'amari ga Allah shine mu zama masu haƙuri wajen yin da'a ga dokokin Allah. Kada mu ce tunda mun shiga rayuwar kakanuka yi to wallahi komai ta fanjam. A'a, mu ma hanyar da za mu bi wai ba maganar halal ba maganar haramun, a'a kadai kawai za mu kutsa cikin sabawa Allah. Wannan sai ya jawo Allah sai ya ƙara fushi da mu, sai mu shiga azaba kuma a cikin azaba. A wayi gari dan adam ya rasa mafita, ya rasa hanyar da zai bi a rayuwa, amma ya kasa dacewa, ya kasa gano ina bakin zaren yake. To sai hudu ba take faɗa mana, wallahi bakin zaren shine mu mai da al'amura zuwa ga Allah. Kadai kawai na hangiyan da nake gudanar da tsarin rayuwata, abin da na san ina yi ba na kwarai bane, saba wa Allah ne, keta dokokin Allah nake yi. Na ji tsoron Allah tsakanina da Allah na gyara. Kai ma ka ji tsoron Allah ka gyara akan yanda kake gudanar da al'amura na rayuwarka. In mun wayi gari mun gyara a ɗaiɗaikunmu, wannan shine za mu samu nasara a wurin Allah. Ya bayin Allah, a ƙarshen wannan ayar Allah sai ya ce ayi wa masu haƙuri bushara. Su waye masu haƙurin? Allah ya ce su ne waɗanda in Allah ya jarrabe su, in ya ɗora musu fari, in ya ɗora musu talauci, in ya ɗora musu yankewar arziki, in ya ɗora musu kashe-kashe babu gaira babu dalili, abin da suke suna mai da al'amuransu ne zuwa ga Allah. Suna sanin cewa wannan ƙaddarawa ce irin ta rayuwa, babu abin da zai same mu face abin da Allah ya ƙaddara. Wannan ƙaddara ta Allah rubutu ne da Allah ya riga ya yi shi wallahi tun muna cikin mahaifanmu. Wannan ne yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata aya mai girma. Allah da kansa yake cewa qutilal insanu ma akfara. Shi Allah ya la'anci mutum tare da dukkanin abin da yake sa mutum ya kafircewa Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqa. Shi mutum ya tsaya yayi tunani ya ga daga menene Allah ya halicce shi. Sai Allah ya bada amsa ya ce min nutfatin khalaqahu faqaddara. Shi fa mutum daga digon maniyi Allah ya halicce shi, sannan ya kaddara shi ya zama mutum a cikin mahaifiyarsa, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Ya ce hakika lalle kowane ɗaya daga cikinku Allah madaukakin sarki ya tanadi halittarsa a cikin mahaifiyarsa. Kwana 40 yana ɗigon maniyi, kwana 40 ya zama gudan jini, sannan ne Allah ya turo mala'ika, aka umarci mala'ika ya rubuta wa kowane ɗaya daga cikinmu al'amuran da zai gudanar a rayuwar duniya. Wannan ƙaddarar ta Allah wallahi ita ce take gudana a gare mu. Ashe ba mu da iko, ba mu da dabara, ba mu da hikima, ba mu da wayo da za mu canza wannan kaddara ta Allah. Tun muna cikin mahaifiyarmu Allah madaukakin sarki yake cewa summa sabila yassara, sannan ne Allah ya hore min hanya, ya hore maka hanyar da za mu bi mu fito mu zo wannan rayuwar ta duniya. Inda Allah ya so sai a yi barinmu wallahi ba za mu zo rayuwar duniya ba. Inda Allah ya so babu yanda za mu yi mu zo wannan rayuwar, sai Allah ya ce summa sabila yassara, sannan ne Allah ya hore mana hanya wadda muka bi muka fito muka zo wannan rayuwar ta duniya. A gaba Allah yake cewa summa amatahu fa aqbara, sannan ne kuma Allah zai karbi rayuwar mu, bi ma'ana za mu mutu, za mu koma zuwa ga Allah, za a sanya mu a cikin kaburburan mu, sannan Allah zai tada mu dan yayi mana hisabi a ranar tashin alkiyama. A ƙarshen huduba sai take kira ga iyaye da sauran 'yan uwa musulmi a kula da tarbiyyar yara, musamman a wannan zamanin da muke ciki a yau. Ana ta murna wai ɗalibai sun gama makarantu, dimana 'yan sakandare sun yi kandi. Wannan murnar da ake tana zuwa da abubuwa da suke saba wa karantarwa ta addinin musulunci. A wayi gari iyaye ba sa kula da yaransu, maza da mata suna haɗuwa a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a keta dokokin Allah da sunan murnar an gama rayuwa ta sakandare.
a tsaga tufafi, a ringa tafiya ana nuna irin waɗannan abubuwa da Allah baya bukata. Huduba tana kira iyaye a ji tsoron Allah, a duba waɗannan al'amurra kuma a tsawatar. Abubuwan da na faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladani da ku baki ɗaya, abinda na kuskure Allah madaukakin sarki ya